Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban jami'ar Niger Delta Wilberforce East London, Farfesa Kingdom, ya bayyana haka a rana ta biyu ta zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC a birnin Yanaguwa na jihar Bayelsa. Farfesa Kingdom, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar jihar Delta, ya ce yin dokar zai baiwa jami'o'in ƙasar nan damar su ci gaba da kuma samun ingantattun kayan aiki. To koya al'umma ke kallon wannan mataki? Sunana Habibu Ɗahir Sagagi. Wannan dokar gaskiya ta yi daidai. Abin da ya sa na ce ta yi daidai, saboda idan ka dubi shi ilimin ƙasa Najeriya har koyaushe har kodayaushe baya yake ƙara komawa. Idan suna ɗaukan suna kai 'ya'yansu ƙasashen waje domin su je su karatu, to har ga kodayaushe ilimin ƙasa Najeriya ta zama a ƙasa zai ta zama yadda yake. Sunana Abubakar Ahmad Muhammad daga nan Gwale. To da a ce za a samar da hanyoyin da za a daina samun tsaikon karatu, misali kamar malamai a dinga ba su albashin da ya kamata, karatu ya zamto mai inganci, a samar da tsaro, wannan zai sa mutum ya ji cewa to he is safe. A rage yawan tafiya ko gaba ɗaya a daina tafiya yajin aiki da ake yi. Matukar har ba za a daina wannan ba, su maganar 'yan siyasa su daina kai 'yansu karatu ƙasar waje, wannan bai mata so ba, ko kuma masu kuɗi. Ko ni ne na samu dama haka zan kai ɗana karatu ƙasar waje. Masana a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam irin su Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya ce sun daɗe suna kira da a ɗauki irin wannan matakin. Wannan kira ne wanda tintini mun daɗe da wayannan maganganu, saboda ba zai yiwu a ce idan har ana son shugabanni na Najeriya su samu abin da ake kira a turanci political will wajen gyaran ilimi ba, dole sai an yi abin da ya shafe su, saboda an gina ƙasar ne akan tsarin kawai kowa ta kansa yake, kowa kansa kawai ya sani. Saboda haka su wayannan mutane bayan da za a yi su gane matsalar ilimi a Najeriya matukar babu 'ya'yansu a ciki. Shi isa zaka ga wannan yajin aiki da ake yi sun yi buris sun kau da kai. Masanin ya kuma ce rashin ganin 'ya'yan wasu daga cikin masu hannu da shuni a makarantun ƙasar nan ya sanya ilimi tun daga tushe ke ci gaba da samun koma baya. To amma ya ilahi a ƙasar nan an saki ilimin an mushi rikon sakainan kashi. Babban abin da ya daɗa taɓarɓar ilimin firamare da ilimin sakandare na gwamnati a Najeriya shine 'yan siyasa ba sa kai 'ya'yansu. Wanda da a lokacin da muka yi karatu, 'ya'yan gwamnoni za ga wasu suna jami'ar Bayero, amma yanzu shugaban ƙaramar hukuma ko kwamishina idan ya gawurta sai ya ɗauki ɗan shi ya fitar da shi ƙasar waje ya je karatu. Kaga idan yana wannan in yajin aiki ake to ba su amfana ba. Ai za ka ga duk wannan yajin aikin da ake da abubuwan na ake ba a taɓa jawo hankalinsu ba, sai da ma'aikatan airport suka ce su ma za su shiga. Kaga za a rufe tashashen jirgin sama tunda hanyar da suke bi kenan su je su yi wannan. Kawo yanzu da tsawon wata 6 kenan malaman jami'o'in ƙasar nan suna yajin aiki, wanda ya janyo ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa gudanar da zanga-zangar kwanaki 2 a faɗin ƙasar nan, wanda ƙungiyar ta ƙwadago ta bayyana ta ɗauki matakin ne domin nuna goyon baya ga malaman kan buƙatunsu ga gwamnati. Lamarin dai na zuwa ne bayan da har kawo yanzu hukumomi sun gaza ɗaukar matakin da ya kamata, musamman yadda ilimin ƙasar ke ci gaba da samun koma baya. Abin jira a gani shine ko sai yaushe za a kawo ƙarshen yajin aikin da ke ci gaba da gudana a yanzu haka? Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.